Guraka. Wani fa. Alhaji tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko? Ku dauka. Aye mata ku kame kam ba za mu kame. Ka yanzu kan fuskan ta yi kyau ko yanzu baki sun zo. Mami Alat! An gaji kenan. An gama gyaran fuska. Ya alajin Allah. Yawa, a shige da ne gida. An gama. Wannan sako naka alaji sai mutum ya ga fuskarsa a ciki. Sanko kake? Na ce mudubin da yake hannunka sai mutum ya ga fuskarsa a ciki. Alhaji Badamasi kenan. Kyakkyawan mai kuɗi miloniya amma ake kin guragu. Kullum haka muke fama da safi. Mun tashi ni ina fama da yankan fulawa da barruwa, shi kuma yana fama da yankan gashin bakinsa. Ga tarin kuɗi kamar su kashe shi, amma iyalansa kullum lissafin kwanakin mutuwarsa suke saboda rashin alherinsa. Abu uku ya tsana a duniya. Ya tsana kashe kuɗi, sannan ya tsana zuwa asibiti. Gani yake idan ya je asibiti mutuwa zai yi a can. Na uku ya tsana zuwa wajen wanzami. Kuna ganin sa haka rigimamman tsoho ne. Sai dai a je a ɗauko wanzamin ya zo ya masa gyaran a nan, ko kuma shi ya je ya ɗauko almakashi ya dinga yankan gashin bakinsa kamar ya samu ciyawa. A yau yankan gashin bakin nan da yake da ban ruwa da gyaran gida da nake na musamman ne, domin Alhaji zai yi manyan baki ne a gidan nan. Alhaji mu je ciki ko? Wai waye ne wanda yake ta faman dukan kofa? Wannan wani irin rashin mutunci ne? Tun ɗazu ka bar na tsaye ina ta buga kofa ka kyale ni. Ya haƙuri Zillaziya, ai ban san ke bace, shine zaki samu kofa ki ringa duka kamar kin sama kalangu. Zillaziya? Ni ce Zillaziya? Daga yau ka ƙara kira na da wannan sunan, duk irin rashin mutuncin da na yi maka kai ka saya maka kanka. Talla ni ban guri in wuce. Wai ai gani ne kina ta dukan gidan. Kuma ba gidanku ba. Gidan ubanka ne ko gidan ubana? Gidan ubanki ne. An zo lokacin da zaka zage ni a cikin gidan uban nawa? Ai ba ina nufin ubanki na zagi ba, ina nufin ubanki na mai gidan. Ba zagin ki nake ba. Lallai taska, wuyanka yayi kwari. Me gadi ya fi dan gida. Ni ai banda abinki zuli ai tsakanin da ke bata baci. Kada na ta rufe min baki. Ranar nan da na kira ka a waya ka hada ni da baba, ka ki hada ni da shi, ka ajiye ni a waya ina ta kiran ka ki dauka dan renin hankali kawai. A'a, bakin daga ne ba. Ai kin san halin uban naki. Oh. Arzaki na ma kai? Wallahi tallahi zaka sa in koda ma mari yanzu nan, ka kiyaye ni wallahi. Alhamdulillah. Dama ni ranar nake jira da zaki dau hannun ku yanka min tafi. To na fasa. Na fasa marar naka, sai kuma me? Dan renin hankali. Tana biyon da jakata. Amnati, ke ki kadai kika fara zuwa? Wai to ina baban ne? Na dauka jikin nashi ya tabarbare ne, abun ba sauki. Wa, dan tsara zan ya gama gyaran gashin bakinsa na mai da shi ciki.
shiga uku. Na ɗauka a kwance fa yake warwas. Waye a kwance? An ce ga ya kwanta to bacci zai. Mutumin da sai ya kai karfe 3 dare yana bacci idonsa zuru kamar mujiya. Uban na wani idon shi zuru kamar mujiya saboda rainin hankali? Ya haƙuri. To amma wanda muke zuli inda mutunci ai wanki ubana ne. Arzaki na kai? Ina daidai da kai a cikin gidan nan. Wallahi zan iya da kai. Maza ba ni da kai. Za mu fasa ba. Waye ne? Haba taska. Ba zai. Ai ta buga kofa ba za ka ji ba. Ha ba zai. To ai ba buga kofa za ka yi ba. Ai hon za ka yi kawai sai a zo a bude maka. Wani hon do Allah ina ta fama da tsohon karfe gabaki ɗaya na goge fulogo na haɗa wannan waya gabaki ta ki tashi tun daga bakin titi na turo ta. To ko dai mai ne ya kare? Mai ne ai da sauki. To yanzu ko dai ka ringa turi kuna ƴan masu kuɗi. A'a taska ka fi son komai ba a tona harka baba ba wani sakin kuɗi yake yi ba. Zai du kuma kai da zaka zo kuma ka zo babu komai sai tarbi kana ta ja. A'a to me zan zo da shi? Ni da na zo dubiya. To bismillah shigo bismillah. A to. Oh masha Allah alhamdulillah. Taska. Yaya jikin baba? Jiki alhamdulillah yana nan. Ai jiki yana ɗan kyau saboda ɗazuma ni na gama ban ruwan fulawa nan. Shi kuma yana daga can gurin can yana yankan gashin bakinsa. Ka san wani lokacin rigima sai da tashi sai ya ce ba za a kirawo wanzamu ba. Haka. Allah ya ƙara masa lafiya. Ko alkamashinsa ya ta datsa gas. Allah ya ƙara masa lafiya. Wallahi, Allah shi afuwa. Taska, wai kana dama ma babu furan nan mai nunin nan sosai? Ai ba nake dama, ana dama masa amma ba ni bane. Ai Sabiya ce suna can ciki. To. Amma ai ka san inda ake adanawa. Na sani. To zuwa za ka yi ka samu kofin nan na tangaran mai hasken nan. Sai ka ɗan tsakuro min a ciki. Ka samu zuma cokali 7. Ka karkada a ciki. Amma kada ka samu cokali mai yatsu. Ludayi za ka samu. Yo ai tubarrukan zan sa. Tubarrukan zan sa. Haba wani abu ne ba. Ka same ni daga ciki. Sai ka zo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa. Ai da ka ba salatin. Wannan salatin ai ba a zuciya ka yake ba. Wannan ai sata ce. Ka zo da kamala da dogon riga ka sa hirami da jallabiya ka ce a sato maka fara alaji a zuba maka wai a kofi farin dangara har a zuba zuma guda 7 a ciki. Me za ka yi da ita? Gaba ɗaya malamai sun canja da ka yi magana sai mutum ya ce Allah amma kuma a gefe yana kokarin ya sata. Ba za ka sha wannan fura ba in dai alaji ne wannan fura sai ta kwana 7 ba sha ta ba wanda yake sha gidan da fiya wata yake sha kawai. An yi magana ka ce tabarrukan za ka sa. Ashe ɗinka ma turo shi kai. Ki banza aikin wuta. Ka zo malami da kai kama shan fura alaji. Kana tabarrukan za ka sa ta abin nan za ka sa. Waye? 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 Yaya? Waye ma na ana tambaya zaka kana neman ka kada mutane wannan wurin iskanci ne. Malam ya zaka shigo wa mutane gida ka zo kawai kana neman ka kada mutane. Malam ka bude da Allah. Magana ake ba ka bude kofa da Allah. Malam na fi ka iya iskanci in ban ɗauko dutse na zo na rusa wannan ba ingila ɗin naka ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne malam in ka bugar da ni fa za ka kuro mu. So ne in ƙona kama billahi lazi da ka ɗauke dutsen kayi rotsan da ka gane tsiwa tsakanin tsita ka tsiya tsakuri
bisa kan tsinin dan yatsa wallahi in na ƙona ka a alabar rago ko marin bit ko matuwa ba isa gane ka ba gogaggen dan iska ne ni daga nan hakkwatanu. Ai na gani wanda ya zo gidan ubansa da sigari a lalle gogaggen dan iska ne kai. To sai ka fito alhajin yana jiran ku. Ina mutumi na zo mana ya jikin baban namu kuwa. To jiki alhamdulillah gashi nan dai yana nan dai da zama ku shiga ku yake ta jira da ya ciki da sauki ko. amma kai da ka zo dubiya ka zo da kayan kiɗa. Wannan ai ɗinshin kenan. Back to my house, father. We never said I would. Like suddenly, we never do. Yawa. This is my speaker back to step. My speaker back to step and down. Wannan speaker down. Yeah, it's carry speaker down. Speaker a carry down. Not or carry ma'ana down. Jimmy. A sako speaker. Thank you. Wonderful. Perfect. Physical health environmented. Want to neighbor, want to ever, want to lie. I want to lie. Is my girl using this theater? We go. Nace ina da tambaya. Nace ka fara sai da maganin gargajiya ne? Kamar ya maganin gargajiya? Wato wannan lasifika taka sai naga ta yi min kama da ta yawo ne. Kasan shi ma yana sai da magani zaka je na bi kasuwa ya aje su gabka haka. A sai abu zai bar hul a ɗaya a sai babba da lahur ba hul. This is my occupation business. Night club. Ina haɗe maza da mata ni ne maji daɗin su. A lalle da abin da za a ji daɗi mai kyau ne. Na gode. Kusan da zuwa. Kai. Mutumina an sha gwagwarmaya. Na ce ba? Dan ja wannan kaɗan. Ai ni ba na shan wani abu. Ai haramun ne wannan. Ba. Na ce ina da magana. Kaga gidan mahaifinka ka zo. Yawwa. Ya kamata ko da dai dan iska ne kai a can. To a gidan ubanka ai ba ka nuna kai dan iska bane. Haka ne. Ka zo kana shan sigari. Ka zo da jita. Ka zo da wannan lasifika. Kai ba mai sai da maganin gargajiya ba. To kai me alakar ka da shi? Ni mai gadin gidan ne. Gadi kake? Gadi nake. Koma kan aikin ka. To. Koma kan gadin ka. Kaji yaro? In ƙaraci gwagwarmaya ta da 'yan task force. Muna gina katanga suna rusawa. In ƙaraci rigima ta da 'yan duros. Mai ta tsere da abba tari. Haka kurin. A sadaka wani zo iritsa ni ya karɓa ɗan tarin nawa. Yan ruwa ku sun yi ciki da tebura na sun fa irga na gidan wasa. Yadda kowa ya zo empty ne ma haka zan shiga empty. Dan wallahi ba imani ne da su ba. Dan abin da mutum itara su karɓe su raba ka da shi ka zo kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba timaya, ku duba timaya. Lokacin muna night club
Night club. Ba night club ba, night club. Idan ka ji an ce night club wani wasa ne da ake yin shi cikin dare tsakanin maza da mata, ake yin majina sai a yi maja. Mata da maza? Ba mata da ainihin a da shaɗi freedom and fire kenan. Kai, tashi a nan wurin. Ka tashi a wurin na ce. To uwata. Na muna duka a night club. A night club cikin dare ake yi idan ina zuwa. Wannan wani irin abu ne don girman Allah, jibe ka dan dukunun da kai ka zo ka tsaya min kana wani dala ni ka tashi min. Ke ni za ki kalla da wannan kodaddiyar fuskar taki ki ga yin wannan maganar, to bari in gaya miki zan iya yin nema dik sabon gari a bani man nan in mulke jikina ki gani na dawo fresh one kiliya. To ai bari ka kowa ya ga zabuwa da zananta ya ganta, duk wanda ya kalle ni ya san ba farin kanti bane, daga Allah ne, don haka in bakin ciki kake sai dai ka mutu. Wa dubi hancin ki yadda kika san an da ki hammata dan iska, ki dubi nawa kamar karas biyu. Hanci shine kyau ba wannan kyalkyalin bazan irin na kyau. Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Ni nake ƙarya? Ka kalli kyakkyawar yarinya zillaziya. Point of correction, Zuli. To yi haƙuri, zilli. Yanzu ka kalli zilli, ka ce fuskarta ko hancinta kamar an da ke hamata ɗan iska. Shi ne ka samu damar kallo na ka ce ƙarya nake, ni kake kalla kake cewa ƙarya nake. Kai ba ɗan gida ba ka zo ka ƙaryata ni kai tsaye ka biyo ƴan ayyirri. Kana talentin ɗina? Ba zan yadda a ci mutuncin. Wata ɗaya tak ta bani. Tun na ƙasa kana kallon ka tara ka nake fa. Tun kana ƙasa kake tara shi. To me naka? Me naka a cikin wani abu? Dan uwana ne. Blood is thicker than water. Babu abin da ya dame ka da abin da muke yi, mun fi kusani da shi, kai bare ne zuwa kai. Don haka ka fita a cikin al'amuran mu. Right fire kaji. I say walk out on silent. I say walk out on silent. Mutsiyata ai ko banza na shirya. Taska! Nama. Me ka ce? Ni? Me ka faɗa yanzu? Latti Allah Ubangiji ya daidaita tsakaninku cikin aminci ƴan uwantaka. Wallahi muna daidai da zamanin ka Taska. Daidai nake da kai wallahi. Yes, come closer, my sister, man. In the world, the services, man. My sister will pledge to, yeah. In the best, man, do what the hell we went. No. Hello, my Sabra. Hi, my Sigimba. Masha Allah. Sabra, in kina min wannan murya ta ke gaba ɗaya ji nake ina fita daga hayyaci na saboda abajin daɗi. Ai ni so nake kullum faranta maka ranka. Ai kina kokari. Kin wannan soyayya ta mu? Ko su Romeo haka san ga mu saboda tsabar kauna. Yin baki na. Kai. Gimba. Ka san wani abu? Ina zaune da Hajiya ko? Shine na ce har zan ce wata yaushe ne za a yi magana a ranmu da kai. Aure mana. A'a, Sabira, wannan aikin ɗauko hanyar da zan koma ƙauye da zama. Ƙauye? Ai wallahi ko ina gaji he na biyu ka. Ai da zama da ka yafi zama gidan sarki. Sabira. Allah. Zama da ni sun zaki damu wani abu da ban kirya ba Sabira. Wani abu baki san yayi na kina nan ba in suka ji kuma me muke ciki. Haba my sweet. Gimba. Dan daga cikin zuzubin zuciyata. Kuma nake jin ka cikin jinin jikina cikin kwakwallatan zuciyata ka shi kai hani. Ki lalace ta. Kai lalace. Ki rufa min asiri, ki rufa kanki asirin wannan abin asirin karban ya gade. Daga murya, wallahi sai na daga murya bacin so na kake ina son ka kuma sannan za ka ce mini wani kan daga murya wallahi na daga murya. Girki?
Kuna aure ko jogoguwa? Gimba. Ayyo dalin Gimba. Kai ya kone amma kware ya kone da kaka kone dan Allah kaka kone. Kada ba da kula fice. Kai Gimba na wallahi da yawa na so da ban mai dankalin nan kuma ko na hajiyar da ba zai kai nashi ba. Amma ba komai zan bi shi daki. Ya yi lafiya. Cikin zo. Kaga ina gaya maka ka daina kira na zillaziyar nan. Idan za ka kira ni da Zuli ka kira ni don ba na son magana zillazi. Zuli. Wannan suna Zuli ka ce wata taliya? Taliyar ba ɗan murijiyar Hausa kuwa ka faɗi suna daidai da ita. Na ji in ma ya faɗa daidai da ni dan ai dan uwana ne kuma na yafe masa. Na gode yaya. Ai uwar mu ɗaya ko? A'a. Uwa ɗaya kuma ya fi uba ɗaya. Ƙwarai. Haka babu abin da ya dame ka shi nawa ne. Ni ne shaida dan naga aikin sabon gari a nan. Dan Allah ya yarda dan Allah ka tashi ka tafi masallaci. Ka ga mu ka zauna nan duk gaba ɗaya ka takura mana duk a takura muke jin. Haba. Ko ni ko ina ya dan kwambo? Ko shi ba gaito shi ba? A yaya dan kwambo in gaya maka yana nan a Legas kila ma ya mutu in gaya maka. Ko sama ko ƙasa babu shi. Ki kashe shi? To yaya Zaidi. In ba ni na kashe shi ba, tunda kai kana hura rai sai ka bi shi ka je ka hura ran ka dawo da shi. In ban da ma asara miyan bacci waye wani dan kwambo da Allah. Wai ku ban san irin wannan ɗabi'un da kuka ɗauko ba. Ku kira mutum da sunan shi Ayuba. Sai ku rika wani dan kwambo. Ji wani ma ya canza suna wai shi bazuka. Wannan wai Zuli. Haba da Allah. Sai ka ce wasu ƴaƴan aljanu. Haba ya Zaidi. Me wani zillaziya? Gara Zuli. Wani zillaziya sai ka ce wata ƴar tsana dan Allah. Haba. Gaskiya ba na son wannan suna. Subhanallah. Yana nan da ransa. Zai kuma dawo. Ikon Allah. Dan Ali. Irin wannan gida sai ka ce gidan tsuntsaye. Muna can aje guli. Ba mun aje guli ba mu marin bi. Yi? Ikon Allah. Yau dai ga ɗa a gidan uban shi. Tafiya habbin nan Najeriya, Allah ya taimake ka ya ɗebi tarin kuɗi ya baka. Amma baka so ka bada. Ko in ka mutu waye za ya bamu? Masu irin gidan na a ce wani ne a Legas. A Ibadan ma a gani, a Oya Alaka a gani, a Odo ma a gani. Maiduguri a gani, har a Doron Baga a zo a gani. A gani a can a Tadi. Sai ka aje a gani. A gani cikin Kano, a gani cikin Kaduna. Sannan in sauka Tafa. A Ibadan ma a gani a Oya Alaka da yawo da ina ta doka gwangwanin nan. Ni ne kalangu ne ke da wannan amma ka dibi irin gidanmu. Kawai tsoho ka tara kuɗi gidanka ka ban mu da ɗiban ɗan wuya kamar tsoho na dai ƙaro. Ka ban mu da gara ido kamar kuturu na shan tumatir. Ai! Wai dama kana duniya? Kaska raɓi mai jini. Na ce kana duniya? Na nan. Ba fa kaska nake ba, taska nake. Kaga ikon Allah. Bako ya fi masu gida.
Ka yi bulbul abin ka wallahi. Sai ka ce gyatumanka ne ke da gidan. Duk da dai ba gyatumi na gina ba, dokai da ya zama na kai gina ba ka tafiya ka yawo ba. Haka ne. Ito ai ka san yawon duniya makaranta. Kuma ga da Allah mai kaka dama kai ake jira. Ya mutu ne? Wai mutu. Shi tsohon. Shi ne fatan ka? A'a, in kwan ya kare ko ban fata ba dole ita fi ba. To yana nan. Ɗazu nan ma ya gama gyaran gashin bakinsa a nan gurin. Shi tsohon? Kano ne fitinannen tsoho ne da taurare sai ka ce dan kwaikwayo. Ka gangare. Ni fa ban gane lamarin nan ba. Mu ba dai sai dai a jibiki ba da ke nan abin ita wacce lagar sai dai ta kirarin da makaranta. Gidan ku bane. Da abin da ake yi kafa ko wasu ne yanzu ya kamata ka zayyane mu komai da komai duk waɗannan mutanen kam da lawarin su duk munan kai. Suna ganin kamar kai ba ɗan gidan ba ne. Mama ba ɗan gidan ba ne kai ni yar gidan ce jiki ɗaya mama ya ce ka sai na taɓa shi. Mama an canza man an rumin kin gani nan. Kin gani nan tsabin su da mai malafa. Ya salam. Kai. Wai babu yadda za a yi ne a samu fura mai sanyi haka? Ha? Na ce a ɗan samu fura mai sanyi saboda a ɗan samu wato ainihin natsuwa. A nan gidan? To in dai a nan gidan ne. In dai a nan gidan ne ka yi muguwar sa'a ka samu gurasa da ruwa. Ikon Allah. Wato dadi za a samu wato fura mai sanyi. Bayan an gama sai a samu dajjada mai romo. Me da jaja? Kaza mana bi ma'ana daga baya sai a samu wato ainihin biredi mai laushi. Idan aka samu cokali mai yatsu aka kada shi a cikin roman nan wato aka damalmala shi aka bata hankalin shi sai a sanya a baki. Alhamdulillah masha Allah. Ai idan kaga baba ya fito da wannan kudin to ka tabbatar da cewa yau baba zai mutu. Ina kama faɗi wata kalmar ba dai wannan ba da wannan ba za ta yi ba. Kai jama'a. To yanzu dai ba ni kayan rike maka samu mu shiga ciki. Ikon Allah. Kai kuna shan fama. Ka ga duk yanda ka kuɗe. Kai. Ai in na gaya maka wuraren da na je sai in kwana biyu ina baka labari. Ai ba kaman ma a Legas. Duk a wannan yawon haka kare da uban kalangu da kace kaura ba abin da ka samu. Ai ka zai ta Legas. Ka gaji ka samu kuma ka bari a can. Sai ka yi hattara saboda akwai abin arziki. Allah ya raba mu da shi ranar banza. Ai can. Allah ya raba mu da shi ranar. A kware kwa wallahi dai mutu. Wannan tsohon Alhaji furfura ma kadai lissafin ta. Allah na tuba sa ga fulla mutumin da zake. To ke ka ce yana kirkirar kaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Babban yaya. Ikon Allah, ashe masu son kuɗin da yawa. Su Ayuba an ƙara so? Kai, sakarai ba Ayuba sunana ba dan gwamnu. To. Wai, taska. Baƙi aka a gidan ne? Na ga gidan ya cika da jama'a. Yan uwanka ne ba? Wannan magana ne? Hada wannan damin. Haruna ne ba? Kai, waye Haruna? Sunana Bazuka. Kai. To kaji sunansa Bazuka. Bazuka? To. Wannan kuma ai Ziladiya ce. Amma yanzu ta canza suna ta koma Zilli. Sunana Zuli. Wancan ai kai ga gani. Na gane. Gimba ne Agola. Agola da Hajiya. Haka ne, haka ne. Wai. Kana gida ka rin kira na goda. Wannan kuma ai Zaidi ne. Dan kaka ko? Dan uwanka ba. Dan kaka ne. Na gane shi. Na gane shi. Shi wannan dan to alhamdulillah. Bayan wai da Allah ya gidanci wannan sosai ko dai abin nan da lafiya ce ba. Kai ashe ba mu kaɗai ne yan barikin ba. Kaje wani zuri sai ka je wata bulala. Hello. Please excuse me. Ke, wanne ne excuse me? To tsohon ki shine excuse me wannan tsohon ya mura. Ni ne excuse me. Ke san waye ni? Wanda ya kama in yamura ne gidan ni dan wulakanci. Ni ba in yamura bace ba kada ka karce min in yamura. Kin ci gidanku. Wani ne magana ce wannan? Wannan babban yayin ki bane dan kwambo? Shi ne yake gaya wannan magana?
To ta zai ce min inyamura? Na daga school zai ce min inyamura? Kan me zai kira ni inyamura? Ni ba inyamura bace ba. Ba inyamura bace. Azima ce ka yar wannan. Yarinya da ka tafi ne. Au. Yarinya yar karama da na bari kamar yar agwagwa. Gaskiya ne. A'a tunda dai Allah ya sa an ce yar uwa ta ce aikin tsallake rijiya da bai. Kar ka sake taɓa min yar uwa ka tsaya iya matsayinka babu kai ba ita wannan baka isa da ita ba ni ne na isa da ita. Kar ka sake gaya mata. Dan iska ne da kake kallo na ta zako gaba da baya editing. Dalibul ƙarya kake yi. Kar ka ƙara shiga ma ina magana. In ana magana yan iska ka sake shiga. A Legas ɗin ma ni zarra ne. A kwale-kwale ma kwana nake ba ƙaramin ɗan iska bane ni a Legas. Gidan daɗi. Ya fi Na muku lafiya. Na muku lafiya. Daga! Haba ya Ayuba, to Allah ka samu wuri ka zauna mana, ka daina wannan hayaniya. Babu da mahaukaci ne kenan. Zauna. Dan Allah ya Ayuba, ka daina kirana da ɗan kaka. Ni ba na so, sunana Zaidu. Shi ne baka so in ce maka? To na ce ɗan kaka. Ɗan kaka na ce ɗan kaka ne, ɗan kaka. Ba kaka ka ɗori? Kai, subhanallah. Tun da ka zo gidan nan ka addabi kowa. Wannan wani irin jaraba ce don Allah. Ke dala gafra. Ko ɗan. Tun daga shigo gidan nan haccin da fi ganewa. Hanci kamar kwankulati yadda dai kike da can haka yadda na kike. Babu wani canji. Kuna ji? Mahaifin naku ya ce na faɗa muku dan ƙara haƙuri kaɗan an shirya gurin da zai ganku a falansa. To. Ayuba, haka iso? Hajiya. San da dawa. Ai Hajiya sunan nan na Ayuba nan ya ɓata. Ai yanzu da ɗan kwamba aka sani. Dan duniya daga nan har Legas. Dan kwamba kuma? Yi, da Yaraba ma dan kwamba suke ce mu. Dan Allah ba gama abinci ba ne har yanzu. Ana haƙuri kaɗan. Kun san halin mahaifin nan. Gaba ɗaya ciki na rikin da ka san ban duniya haka nake. Hajiya, abincin akwai nama ko yan kaji haka saboda daga nesa nake. Wani irin kaji kuma? Ko da yake ka daɗe baka gida ka manta da halin mahaifin naku ne? Kaji? Ai duk wanda yake so ya canza baki sai dai idan za ku ɗan har haɗu ƴan kwandalolin. Ku ɗan har haɗu. Wallahi sai a tafi a je a yi cefa ne a marfe su. Wallahi ni dattin aljihu ba na magani. Ni abin da yasa ba ke ga gaba ɗaya jikina a mace. Muna cikin wasa jiya fa aka shigo aka rinta makami. Kowa aka kame shi. Dan cinikin da aka yi na tiket na bakin gate. Haka aka da kwaki shi. Yar sana'ar da nake ba rusa ta suka yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato ainihin wata 150 ne ta rage min a ajihu tun ajiye da daddare. To na waye gari mashin ta cinye. Da turi na karaso gidan nan. Wani kosis. Ai ni wallahi abin da na tashi da shi na hawo jirgi. Ko sisi ban da shi ni da nazo a bani? Ha ba. Hajiya. Duka gaba ɗaya su da suka zo daga kusa ba mai ko kwabo. Baje ni da na taho daga Legas. Daga Legas ka nake. Mota kawai na kashe kuɗi ya kai 8,000. Yanzu shi ke na haka dukan kuka zo gidan babu mai ko sisi a hannun shi? Hajiya, in ba za a sa kuɗi a girkin nan ba a gidan nan a haƙura kawai. Shi kenan. Mun saba kwana da yunwa. Kenan bari mu je mu ga abin da zai iya yiwuwa a gidan ko? Ya dai yafi. Ba wanda ya zo da kokobo dama? Wannan ita ma daga inda ka fito take. Haba. Daga matuwar take. Wajen gidan Alan wata kenan. A nan wajen gidan Alan wata nan take. Baba sai ka ce rafali? Ku bani kulan kuna.
domin ba safai ne nake so na ɗaga murya yayin yin magana ba, shi yasa kuka ga nake hura wusul. Abin da nake so ku gane shine duk ƙorafin da kuke yi yana dawowa kunnina. Kuka ce ba na kyautata muku kamar ba mahaifinku ba ne ni, kuma ba na kyauta kuma ba na sadaka. Na saka ku cikin wahala ko? Mana ai gaskiya ne. Haka nake son ki mutuniya ta. Tare ma za mu koma. Can ɗin ko? To daga yau wannan ya zo ƙarshe. Ina son ku tashi ɗaya bayan ɗaya, kowa ya faɗa abin da yake so. Naiman. Ka ji rabo ko? Ƙwarai kuwa, sister. A lafazi guda. Misali, ni Alhaji Badamasi kuɗi nake so. Zaidu? Bismillah. Alhamdulillah, masha Allah. Burina baba ka saya min sabuwar mashin. Ka ji a tarare. Mashin kuma? Ka! Abin haushi, nama na jan kare. To kai ba? Baba kuɗi nake so zan gina gidan rawa night club. Matasa ne don jin daɗi da wayar da kan al'umma. Kaji masifa. Ke fa? Baba ni miliyan 5 nake so, amma kuma ba na so a can bayyana me zan da su. A kudin banki ne. Ke azizi mazauna. Na san abin da zan muku da ke da Gimba. Ko da yake ba ni na haife shi ba, amma abu ne ya girma. Tunda nake da Alhaji ban taɓa jin yayi gori ba sai yau. To kai fa? A matsayina na babban ɗanka jirgin sama nake so. Da kuɗin fetur ɗansa da lodi full. Sai ishe ni. Kai, Na? a lafazi guda na ce, ko ka manta Ayuba? A'a, ai ɗan kwamma nake. Ko? Ai wannan Ayuban kai kaɗai ne kake faɗa shi ai. To tun da yake dai na san ba yadda za ka yi ba. Miliyan 3 ma ta ishe da sai in koma. Sabon salo. Ni dama Alhaji a daka nake so. Ke, yi mun shiru da Allah. Azima? A'a, haba Alhaji. Ai ya kamata ka ji tausayin mu. Tun muna ƙanana muke tare da kai sai rabo kake. Alheri fa yana da kyau Alhaji. A dube mu a dubi matsalar mu ma. Muna da iyalai a taimake mu. Kar a zo a raba yaran nan duk ta ji kai inda za su je daga dan kulab sai dan iska. A sane da ku. Amma ku bari na gama da ‘ya'yana tukunna. Ko kuma burinku ya cika. Domin zan aiki Azima ta je ta ɗauko min jakata. Kowanne daga cikinku zan ba shi miliyan 5. Shikenan. Kamar yaya shikenan? Ciwon Alhaji Allah ya sa ne ba tashi yayi ba. Yanzu idan ba sa'a aka yi ba sai yayi wata 6 a kwanci. Sai ya tashi ya ba mu. Wata 6? 6? Haka yake yi. Ni ba ma wannan nake tunani ba.
Alhaji ka faɗi mu baka gaya mana nawa ne namu tsarin ba amma gaba ɗaya ka kibe. Baba ta shi kai ko duba wannan na riga na ga wani sai sabon mashi. Kai dala kai wallahi in ka sake magana babur ina Allah sai na mare ka bari ni zan baka kar ka ƙara magana. Ina na gama tunanin Dubai ko ina zan je na buɗe rayuwa sabuwa da wayoyi amma yanzu ga yana babu ka tashi ka bani kuɗi ne dan Allah kawai ku mai addu'a. Ma ga wai da mai addu'a. Baba mike dan Allah. Dan Allah mike in san nawa ne na wannan girman Allah. Baba ka taimake mu ka tashi. Ina zuwa kai. Ka kullu da hiya karasa. Ina baba. Ka sha kun dan Allah. Dan Allah. Dan Allah wallahi Legas ana jira na Allah za a gyara gidan dambe Allah ka daure ka tashi ka ba ni nawa hakkin baba miliyan 5 fa ba sa bace fa ka fa ka je can da ita wallahi mu samu ba alamin ya ilahi alamina ya ilahi alamina ba wanda ka ba alamin zai mutu ina hajiya a yi gaggawar kai mutumin nan asibiti don mu gane ina muka nufa. Na ta kuma sanin cewa Alhaji baya so ya je asibiti. Haka ne. To in haka ne a nemo likita man ya zo idiba shi in ya tashi minti 5 ya ba mu miliyan 5 din mu. Kowa ya kama gaban shi saboda in ya tafi da hakkin mu fa ba a can fa zai biya mu fa. Wannan gaskiya ne maganar ka. Kai me naka na gaskatawa da kai da ita alheri ya ce zai muku tun da kai ba dan gida bane. Bari in dan je dan bincika daki ko Allah zai sa in ga inda ya dan aje wani abu dan samu duk da dai ba gane inda yake ajiya ake yi ba. To ina hajiya in dan wannan ne kwantar da hankalinki da wanda ya rayu a Abuja da wanda ya rayu a Iko ba ɗaya bane. Kowanne na san akwai kuɗi a jikinsu. Ai duniya ne duniyanci ne musu. Bari ga dan iskan da ba zai fito da kuɗi ba a cikinsu. A kuɗi. La 2000 ne. Ina ranki? Baki kamar abin dura kallazar 2000. Kin saka bani? Dukkan ku munafikai kowa ya fita da kuɗin jikin shi. Kowa ya da kuɗi. Kowa ya sa. Munafikai. Ta tuka. Mashi. Su ke da mana. Ya ƙari da kai. Ke masa. Yake akwai wani adashi na mai ɗaki na sai mu rance a ciki insha Allah sai mu yawa 4000 ne. Mu dai da ba mana in ma ta aje dan sayar da kafani ne wanda ya rage naka. Ya haje. Bisa dabara irin ta dan duniya na gaya masa ni dan cikakken dan iska ne suke. Wannan kuɗi da ban haka ba za su fito barke. Dukkan na gaya miki munafukai ne. Na ga kuɗi babban munafiki. To. Na ga kuɗi. To. Kuma kika ce ƴar talata ne. Baka gane ni bane? Ya zaki ce ban gane ki ba. Almajira ce ke mana ba ke ce ke wuce ta nan bakin titi ba kina ce an rubuto muku kati asibiti kun a ce abin a taimake ku. In dai saraka ce ma mai gidan nan ba saraka yake ba koma. Almajira. Taska ni ce almajira? Hawwa ce fa. Sweetie na. Ni buri na izo tashi tsohon nan ya fara aiki tukun. In ya so ko wani alƙawari sai a mishi. Wai ni dadi nan tsohuwar mota ce ni? Tunda ruwa ya fara shiga jikinsa. Insha Allah muna sa ran zai tashi nan da sati 3 Allah ya yarda. Allah ya yarda.